kai muhaddis koya kai firi da ban kana yin firi da ita kawai kana zuwa kai karasa ma kawai sai ka take ta tai sama ni kamar so ko a waje abayya ni kari na hankali me ya faru to wannan masifa ta yau daban ta gobe daban mun gaji gaskiya tashi zani wannan shine gaskiyar magana kai da Allah namiji fa sai da jura tension fa da Allah kai sai ka ci wani mace in kuka tafi mu kuma da wasuwa zamu samu mu dinga rigimar yau da gobe oho sai ku nemi wasu mu dai tashi zani zo dan Allah ka bata hakuri ta sake ni kar ta kashe ni dan Allah kai mata magana ta sake ni sai mu sasanta to Allah mai hada ki ita ta shake mun wuya Saminu magajiya ina za ku je kuma yanzu haba kaka a gara mu hakura da zaman gidan nan masifa ta yau daban ta gobe daban kullun ai ta fama da abu guda daya gidan nan zamu bari gaskiya